Rabu Master. Na ɗauki so lalura ne, kuma gare ni ciwo ne, sannan yin sa wajibi ne, sai dai an yi mini jan kunne. Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge. Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, so a ce ka fahimta, ita wane ke farauta. Soyayya rayuwa amma da damuwa, cikin gidan sarauta, na auro wanda rai bai kwanta ba. Abinda na yi zato Bintu, ba za ta so ni in cutu, ni dai na ta jin Bintu, kamar ba za ta min haka ba. Yanzu ko rayuwar Bintu ta canza, wayo ne Bintu, na so a ce kin saitu, kin bi ni dan ni ne a gaba. Ashe ba ni kike so ba, ba mata ni kike yi ba, yaya na shi ne zaɓinki, ni dai ba za na jure ba. Komai ya faru ni ne sila, ni ne na kirkiro matsala, na saka kake ta shan wahala, ni kuma santa yayi min illa. Na yi abin da bai dace ba, ko da ka ɗauko ban kyauta ba, na so zuciyata don gyara rayuwata. Yanda kake kira na, ka bar ganin mutunci na, ni kuma kan muradina, samsam ba za na canja ba. Ni na faɗa da harshe na, amma baka